wannan lokaci karamar hukumar birnin da ke wato jihar Kano, inda jam'iyyar ADC ta ƙasa wato African Democratic Congress ta umarci a je a yi zaɓe na fidda gwani a 'yan takarkari da suke takara a shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar ADC. Wannan jihar Kano ce kuma ƙaramar hukumar birni ce. Kamar yadda ake kallo, al'umma ne suka fito domin su tabbatar da cewar sun zaɓi ɗaya daga cikin 'yan takarkarin nan guda uku. Akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Rivers da kuma Muhammad Hayatuddin. Wannan mutane wa ake goyon baya? Wa ake goyon baya? Atiku! Kun amince da Atiku? So gashi ana kallon katinan jam'iyyar ADC, dukkanin 'yan jam'iyyar ADC ne wanda suka fito da katira kamar inda ake kallo, suka fito na Kano Municipal suka tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar a matsayin yayi wa jam'iyyar ADC takarar shugaban ƙasa. Haka ne? Haka ne. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ya zama shugaba.